A zaman majalisar rundunar sojoji da aka yi a yau, Janar Faruk Yahaya ya tabbatar da cewa 'yan ta'adda za su yi da na sani da nadamar ɗaukar makamai da butulce ma umarnin gwamnati a Najeriya. Ya ƙara da cewa duk wanda aka samu da hannu wurin taimaka ma 'yan ta'adda, ko da a cikin jami'an tsaro ko a cikin shugabannin siyasa, tabbas zai fuskanci hukunci. Conscious of the growing threat to national security in Nigeria, I identified the compelling need to urgently reposition the Nigerian Army to conduct its operation efficiently in order to defeat the myriad adversaries behind the rising threats to internal security of the country. Ya ƙara da cewa al'umma dole sai sun yi haƙuri, sannan kuma sun bayar da goyon baya 100% domin magance sha'anin ta'addanci a wannan ƙasar. In defense of Nigeria. And line with this vision, I espouse my command philosophy, which is hinged on readiness, duty to country, capacity, and leadership development as its pillars. To achieve this, I have outlined cardinal pillars of professionalism, readiness, sound administration, cooperation with other services, government ministries, department agencies, and international partners to defeat all threats confronting the nation. General Faruk Yahaya ya yi godiya da kyakkyawan fata zuwa ga shugabannin siyasa da suke ba shi goyon baya domin yaƙi da ta'addanci a wannan ƙasar Najeriya. The attainment of my vision, mission, and set strategic goals rest. Ya yi kira ga jami'an rundunar da su kasance masu adalci da gaskiya da kuma jajircewa akan aikinsu. Janar Faruk Yahaya ya ƙara da cewa ba ana aikin soja ba ne domin a tara dukiya, ana aikin soja ne domin a samu matsayi da girma sanadiyar riko da gaskiya da kuma adalci da jajircewa akan aiki. We are operating in increasingly complex environment and confronting threats that continue to change shape and form, requiring multidimensional, multidisciplinary, and multifaceted approach in defeating them. Training events like this seminar create forum for the senior officers and senior commanders of the Nigerian Army to frankly and sincerely share experiences and identify gaps. Kada ku manta ku danna mana subscribe da like domin samun wani bidiyo idan mun ɗora. Mun gode.